ka dinga cewa wannan guduma ce ina ka za mu shi ya yi da sai dai a ciro da kawai gaskiya ne kuma bai kamata ba ya kamata duk abin da za a ce kina nan matsayin ki na fiye kuma ya kamata a matsayin ki na biye ko mai hajiya za ta ce sai kin sani action kuma ya kamata a matsayin ki na fiye duk abin da hajiya za ta ce kin sani ita wannan wace ce kuma menene matsayin ta yau je kai na muna live Kai miki yanzu ka miki kan me kake yi? in gari shi ne umar Kana miki me kake yi? bayan da ka tada ka kan yayi Eh wani ka ta da ko mi. action Ya ne shi. ina ko ba ka lokacin da ake ɗaukar wani shirki nan An ƙara ba za mu ce a ana ba da shigowa gate. Ke gate, ƙara so gate. Amma kowa san inda kowa san inda ko munin da kowa so da ke wancan motar a je a masa magana so su kaka a dauke ta yanzu. so su ai ba mai muni ko daga tare Ah MD sakan wannan farar motar ta wuto. lokacin Ta wuto ta sai mana ba mu za mu taimaka yamma kaji tana magana wani magana ba izet magana ku to zan nake roli to kun ji abin da take faɗa Ido ne amsa waki. roli to mu je. roli manas